Allahu akbar. wato ko da shi da irin alherin da mutumin nan yake ba Allah yayi gaske. Yi dukkanin mu yayi. kuma shi kullum Salamu alaikum. wa alaikum salam alaikum masha Allah masha Allah Malam mun zo da tambaya. Malam tambaya da muka zo da ita. Mu dai Allah gafarta malam mun dade muna sallah. Amma ba mu san me farin sallah. Subhanallah. ya bani mamaki masu afuwa ala gafarta mala to wannan abu ina ga ya kai ga na maido maka da amsa ala gafarta mala yara na jira amsa akan addini yara ku zo da magana na kuma dole a gaya muku da farin sallah da biya wato yara zamani ya riga zuwa da farin sallah kala kala ne kuna ji na mafi a'ala dai farin sallah ana samun kamar 39 ne bare amma dai tun da ku yanzu sanin kuke so da gaske kun zo akan kuna kun fanci da rayuwa take tafiya shirin da mun ga yadda rayuwa take ta masha Allah ku je ku sabai da bakwai ba da wani Allah ya fada tashi ala bada samun yaran da su tunani irin haka sun masu tambaya kan inda addini ke tafiya ai yaran gaba ɗaya sun wuce da hankali na sun burge ni yaran kawo mana ƙorafin sa akan shaye-shaye a gari duba shi ya sa Allah to Allah sama da ce amin ba